da zuwa. Fasihi kuma haziƙin mawaƙi Hamisu Breaker ya sake a shekarar da ta wuce, domin fasihin mawaƙin ya yi ƙoƙari sosai da sosai a cikin wannan waƙa wanda ake mata lakabi da suna Jinin Jikina. Sannan kuma Jinin Jikina waƙa ce ta soyayya wanda mutane da dama sun yaba da ƙoƙarin da Hamisu Breaker ya yi a wannan waƙa da ake mata lakabi da suna Jinin Jikina. Daidai da kuwa duba za ku ga cewa akwai sauran fasihan mawaƙa da wato sun saki kalan wannan waƙa wanda su ma waƙoƙin tasu ana mata lakabi da suna Jinin Jikina. Da na tabbata cewa su ma waƙoƙin nasu sun yi daɗi sosai da sosai. Idan kuma duba za ku cewa Sani Ahmad ɗan ya taɓa sakin wata waƙa wanda ake mata lakabi da suna Jinin Jikina, wanda shi ma wato gashi Hamisu Breaker ya sake ta wanda ake mata lakabi da suna Jinin Jikina. Na tabbata cewa Jinin Jikina waƙa ce wanda ta shafi soyayya, sannan waƙa ce wanda fasihin mawaƙin wato Hamisu Breaker ya yi ƙoƙari sosai da sosai wajen fitar da ita, domin sai da ya tsaya ya nutsu wajen fitar da wannan waka, ko kuma ce kafin ya fitar da wannan waka. Lalle Hamisu Breaker ya iya waka sosai da sosai, domin ya yi waƙoƙi kala daban-daban wanda lalle inda har gaje su zaka jinjina mai irin su ɗan dako, ban kwana har abada. Lalle dukkan su waƙoƙi ne da suka shafi soyayya, sannan kuma ya karɓi lambar yabo a wayannan waƙoƙi, duba da cewa mutane sun ji daɗin wayannan waƙoƙi, sannan kuma sun bashi lambar yabo da kuma wato girmamawa ta musamman. Lalle Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda yake matuƙar bada gudunmawa a nan arewacin Najeriya, sannan kuma mutane da dama suna son waƙoƙinsa, haka zalika suna yin waƙoƙinsa sosai da sosai, kuma ba da komai ba sai da ganin cewa Hamisu Breaker mawaƙi ne da iya waƙa sosai. Na tabbata da cewa Hamisu Breaker yana matuƙar burge ka, kuma ba da komai ba sai da ganin cewa ya iya waƙoƙin soyayya. Idan kuma duba za ku ga cewa kafa waƙoƙin Hamisu Breaker waƙoƙi ne da suka shafi soyayya, kuma mutane da dama suna yaba da wannan waƙoƙi nashi, domin Hamisu Breaker idan kuma duba za ku ga cewa mawaƙi ne wanda yake da murya, sannan kuma in ya yi waƙa lalle sai an ji daɗin wannan waƙa tashi, duba da ganin cewa daman mawaƙi ne wanda yake da murya wajen fitar da sababbin waƙoƙi a kowane lokaci. Daidai idan kuwa duba za ku ga cewa wato Hamisu Breaker bai yi zafi ba a wannan shekara wajen sakin sababbin waƙoƙi, amma na tabbata cewa dai yana ƙoƙari in dai har ya saki wato waƙa sai a gitar da ɗinta, sannan kuma wato sai ta zagaye gari ko ina sai an ji ta, domin wato Hamisu Breaker popular artist ne wanda ko ina an san shi. Babu yanda zaka je ka ce Hamisu Breaker a ce maka ba a san shi ba. Lalle Hamisu Breaker ya riga ya zama popular artist wanda ko ina ka je ka ambaci sunansa za a ce maka an san shi, domin ko ina ana jin waƙoƙinsa lunguna da saƙo nan gida Najeriya da ma wato ƙasashen waje ana jin waƙoƙin Hamisu Breaker. Idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha mai suna Tambarin Mawaƙa, ko kuma ya kasance ɗaya daga cikin masoyan wato Hamisu Breaker na gidan gaskiya, to muna roƙonka da alfarma da idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha za su ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, ma hakan ne zai baka dama da maɗaurar sabon aiki a wannan tasha mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa ake sanar da kai ba tare da an ɓata maka lokaci ba. Mun gode sosai da sosai, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon aiki.